Yanzu nake cin karo da wani labari wanda nake fata wannan labari ya kasance ba gaskiya ba ne daga shafin Royal English News cewa shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya miƙa takardar yin resignation daga shugabancin ƙasar Iran wa ofishin sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei. A wannan labari yanzu nake ganin labarin kuma na karanta labarin daga farko har ƙarshe cewa dalilin yin hakan shine matsala ta cikin gida, wato rashin samun cikakken iko da shugaban ƙasa yake da shi a kan military ɗin ƙasar Iran da kuma gagarumin saɓani da yake samu daga Iran Revolutionary Guard wato IRGC, wanda ya ce mafi akasari a lamuran wannan ƙasa su ne suke tafiyar da su. Ya kasance shugaba bai da cikakken iko nazartar da abubuwa da dama da yake ganin cewa akwai buƙatar shi ma ya tsoma bakinsa ko ya yi hukunci a kansu, amma baya samun waɗannan damammaki tun bayan mutuwar Ali Larijani, wanda wannan shine dalili da ya sa Masoud Pezeshkian wai ya miƙa wannan takarda ta resignation wa ofishin sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei. Sai dai a yadda aka wallafa labarin babu wani tabbaci akan cewa an karɓi takardar ko kuma an amince da resigning ɗin nashi. Wannan labari na ɗan yi jim da na ji shi, ina hasashe da ƙara lissafi domin in tabbatar da gaskiyar lamari, sai da yake yanzu labarin ya fara yawo a kafafen sada zumunta, ban ga manyan gidajen jaridu sun fara tsokaci a kai ba, in ma labarin gaskiya ne, in ma dai wani abu mai kama da haka ne yake shirin faruwa. Ma'ana gidajen jarida irin su Al Jazeera, irin su Fox News da dai wasu gidajen jaridu Tasnim News Agency na ƙasar Iran, kai da dai duk wata kafa da muke ganin cewa yardajiya ce mun yarda da ita, ba mu ga sun ci gaba da tsokaci a kan lamarin ba. Amma ina da yaƙini cewa daga nan zuwa safiya ko ma menene asalin gaskiya game da wannan labari insha Allahu zai bayyana. Yanzu nake ganin labarin, wato da kamar wahala irin haka ta faru a daidai lokacin da ake cikin takun saƙa, ake ɗauki ba daɗi, ake buƙatar haɗin kai da dunƙulewar ƙasa, a ce ta ɓangaren shugaban ƙasa za a fara samun irin wannan ɓaraka. Ina ganin abun nan da kamar wahala, ko da a ce shi shugaban ƙasar yana da tunani irin na aikata hakan, na san ba zai yi aiwatar a irin wannan lokaci ba. Ta iya yiwuwa sai idan wannan yaƙi ya ƙare gabaki ɗayan shi, ƙasar Iran ta dawo normal, an ci gaba da activities, ta iya yiwuwa misali sai daga baya ya aikata haka. Amma kwatsam ana tsaka da wannan ɗauki ba daɗi, ana ta sulhu na wargajewa, ana ta shiri a can shiri ya wargaje, ko da yaushe ana tunanin yaƙi zai ci gaba, yaƙi zai ƙare, a ce shugaban ƙasa ya kawo irin wannan ruɗani. Ni ina ganin wannan labari da kamar wahala. Idan ko haka ta faru gaskiyar magana an samu ɓaraka, amma dai ina da yaƙini zai wahala idan labarin nan gaskiya ne, wanda mu ma kanmu ba mu fata ya kasance gaskiya ne. Sai kuma batu na gaba shine shugaban ƙasar Amurka bayan ya fito daga White House Situation Control Room, wanda ya ce bayan fitowarsa zai bayyana matsayin ƙasar Amurka. Kamar yadda na gaya muku, har yanzu dai wannan matsaya ba a same ta ba, illa iyaka sun je sun ƙara zaunawa ne, sun ƙara duba lahirin proposal ɗin da ƙasar Iran ta kawo, suke ganin menene zai yi menene ba zai yi ba. Babbar barazanar da ta faɗa cikin zuciyar ƙasar Amurka ita ce irin abin da ƙasar Iran ta fara yin lissafi a irin nata wayan a gefenta, take ƙoƙarin ta kauce wa faruwarsa a nan gaba. Su ma fa ashe ƙasar Amurka a tsorace suke da ƙasar Iran, su ma abin da suke kallo a gaba kenan. Wannan abu ya ban mamaki, matuƙar mamakin da ba ku tsammani. Wato ashe dai Amurka na jin tsoron ƙasar Iran. A lokacin da Iran a cikin proposal ɗin da take rubutawa take so ta ce idan aka yi haltin ɗin wannan yaƙi, tana son a sami agreement cewa ƙasar Amurka ba za ta ƙara kai mata hari babu zato ba tsammani ba da haɗakar ƙasar Yahudu. Sai mutane suke ganin kamar wai ƙasar Iran ta ji tsoro ne take neman a mata garkuwa, kada irin wannan abu ya ƙara faruwa da ita. Akwai abubuwa da mutane da yawa ba su sani ba game da ƙasashe musamman da suke gina wani abu ko suke so su cimma wani abu. Idan kuka yi rabi kuka yi nisan tafiya, irin wannan yaƙi yana mai da ku baya ne. Amma kasancewar ba a yin yaƙin yana ba ku dama ku gina duk abin da kuke so ku gina ba tare da interrupting ba. Irin wannan hikima ƙasar China ta yi amfani da ita, ta zo ta fi ƙarfin ƙasar Amurka ba tare da Amurka ta ankara ba. Amurka tana can tana yawo da jiragen yaƙi da manyan sojoji, ta faɗa can ta yaƙi, ta faɗa can. Gabaki ɗaya ilahirin shekarun ƙasar Amurka sun ƙare ne suna yaƙi a Afghanistan, Libya, Iraki,
Siriya ina ne kawai sojoji suke zuwa suna ta bulbula makaman yaƙi ana can ana yaƙi da biliyoyin kuɗaɗe. Ita kuma ƙasar China ba ta yaƙi da kowa, ba ta taimakon kowa ya yaƙi. Illa iyaka saboda tsabar hikima da wayan bala'i sai dai ta kasance mai sai da makamai a yaƙi. Kai, wato ce da fada ina ɗan son China amma fa ta wani gefe na gano su ma akwai kalan nasu makircin. Wato a faɗin duniya babu wata ƙasa dan ana zaluntar ƙasar da za ku ga China ta je taimakon ƙasar. Ba sa yi. Illa iyaka kawai dai su 'yan kasuwa ne. In yaƙin ma ake ana mugun ɗauki ba daɗi, duba za su yi wani irin makami ake buƙata a wannan yaƙin su kai su siyar. Su kawai kasuwanci suka sani, su dai su ci riba. Ko za ku kashe kanku a faɗin duniya duk yadda alaƙar ku take da su billahi lazi ba za su zo su kawo muku ɗauki ko taimako na soja ba. Ba sa yi. Su haka suke. Kowane irin alaƙa ce tsakaninku da su illa iyaka dai su ga ma ya za su yi su saida muku da makami su ci riba. Wannan shi ne kawai naƙasin China, amma a wasu fannoni na siyasar duniya ba za su zo su ce sai kun yi irin siyasarsu ba, ba za su ce sai kun ɗora shugaba irin wanda ku suke so ba. Abubuwa dai da dama su ba ruwanku da shi, ba za su zo su ƙirƙiri ƙungiyoyin ta'addanci ko na makamancin haka ba. Illa iyaka tsakaninku da su kawai kasuwanci ne da sauransu. Amma su dai gaskiya sun kiyayi yaƙi, wanda hakan ne ba su dama suka yi ta building ɗin ƙasarsu, suka kai ƙasarsu matakin tattalin arzikin da kowa bai ankara ba suka zo suka zarce kowa, hatta America. Saboda ita America tana can tana yaƙe-yaƙe, ita kuma ƙasar China tana nan tana building ɗin kasuwanci a ƙasashen duniya kuma ta riga ta yi nasara a haka. Sai ma a wannan karo da abubuwa suka fara escalating ne aka fara nuna ma juna yatsa, ƙasar China ita ma ta fara yunƙurin building ɗin military wanda take so ya shafa na kowa a faɗin duniya. Ƙasar Amurka tana da Pentagon, yanzu ita kuma ƙasar China ta fara gina Hexagon. Tana so ta gina wani military bases da babu kamarsa a faɗin duniya, wanda wannan ana so a gina military city. Shi birni ne ƙwarya-ƙwarya kawai za a gina, gaba ɗaya birnin sojoji ne da jami'an tsaro, wanda take so ta aje dukkan nau'ikan makaman nukiliyar ta yi shi a ƙarƙashin ƙasa ta yadda ko da makamin nukiliya aka harba ba zai iya affecting ɗin su waɗannan makaman nata ba. Kuma daga wannan base ɗin da take so ta gina tana so duka nau'ikan makaman nukiliya da za ta iya harbawa za su kai ga baki ɗaya biranen ƙasashen Amurka da sauran ƙasashen duniya wanda da take da matsala da su. Wannan fa shi ne yunƙurin ƙasar China a yanzu, kuma tana nan tana gina wani Hexagon ɗin. Duk wanda yake bibiyar labarai in ya searching zai ga hoto ma na wannan birni da take ginawa a yanzu haka ta yi nisa. To shi yasa ita ma ƙasar Iran a daidai lokacin da ake fafata wannan yaƙi ta so a mata wannan garanto ɗin na cewa a cikin yarjejeniyoyi kusan 15 da ake tattaunawa akwai irin in aka dakata da wannan yaƙi to babu hurumi ƙasar Amurka nan gaba ko wani dalili kawai na ba zato ba tsammani ta afka ma ƙasar Iran da yaƙi, wanda ita kuma Iran a lokacin tana son China ta zama mata garanto, domin duk duniya babu wanda Amurka za ta iya karya alƙawarinsu ta afka ma ƙasar Iran kamar China. Iran take so ta zama mata garanto. Maganar da nake yi a nan mutane suna ganin kamar wai Iran ta ji tsoro ne. Sai gashi the same su ma ƙasar Amurka ashe tsoron ƙasar Iran suke. Ma'ana suna so su ma a cikin wannan yarjejeniyar idan har an cin mata a yi alƙawari cewa nan gaba fa ko me zai faru ƙasar Iran ba za ta taɓa tare Strait of Hormuz ba. Babbar magana kenan. Wato ashe dai ba ƙaramar wuya suka sha ba, sun gane Strait of Hormuz ɗin nan fa shi wani makamin nukiliya ne. Sun yi juyin duniya su buɗe shi ta ƙarfi da dabaru da hikima, sun yo gayya duk abu ya gagara. To yanzu dai dama da shugaban ƙasa Amurka yake zai je final decision, to an je ba an yi final decision ɗin an gano kai akwai fa matsala, akwai ƙura a yaƙin nan, saboda haka su ma suna so a yarjejeniya. Babu ƙasar Iran babu batun tare Strait of Hormuz nan gaba idan ana yaƙi. Abu na farko kenan. Sai kuma abu na biyu, idan ma sun amince cewa ƙasar Iran ba za ta ƙera makamin nukiliya ba, to ya zamana cewa kuma ba za ta siya ba. Abu na biyu kenan, babbar magana. Wato ko da ƙasar Iran a yanzu ta amince cewa fa uranium ɗin da take ci gaban haɓakawa ba uranium bane wanda za ta mallaki makaman nukiliya, to a yarjejeniya ba za ta mallaki makaman nukiliya daga wata ƙasa ba, irin su North Korea da ake jin labari suna cewa a shirye suke su ba ƙasar Iran haɗaɗɗen nukiliya, ko kuma a ce misali ƙasar Rasha, duk da an san ƙasar Rasha zai wuya ta yi haka saboda takun saƙar da yake tsakaninta da ƙasar Amurka. Misali ta iya yiwuwa idan ta ba ƙasar Iran haka, so kuma Amurka su ce za su ma Ukraine haka, ko kuma irin su Poland ko wasu ƙasashe da suke kewaye da ita dole za su kiyaye. Haka ita ma China idan ta yi haka ta iya yiwuwa a ce za a ba Taiwan ko wani abu makamancin haka dai abu ya kacame. To dai wannan shi ne sharaɗi na gaba. Sai kuma abu na gaba, abu na uku. Abu na uku shi ne
Shugaban ƙasar Amurka ya matuƙar tsorata da lamarin Iran, ya firgita, lamarin ƙasar Iran ya ba shi mamaki, ya sha matuƙar mamaki. Ya ce ƙasa da aka sa mata takunkumin tattalin arziki shekaru masu mugun yawa, amma a haka ta yi manejin ta dinga ƙirƙirar miyagun makaman da aka fafata wannan oba-oban yaƙin da ita. Har ta kai ga yanzu ana magana idan ƙasar Amurka za ta mai da stockpile ɗinta na makamai sai ta share shekara 3 nan gaba, nan da 2029. Wato ta yi ma ƙasar Amurka muguwar asara, ta ƙarar mata da stockpile na makamai, iya defense system ɗinta da interceptors da ake amfani da su sun ƙare, duka dai makamai da take takama da su sun ƙare a wannan stockpile ɗin. Sai nan da 2029 shine ƙasar Amurka za ta dawo normally abin da ta yi asara a cikin wannan yaƙi. To a cikin yarjejeniyar ƙasar Iran akwai buƙatar a cire mata takunkumi na tattalin arziki ta zama free kamar sauran ƙasashe. Wanda shugaban ƙasar Amurka yake auna yana ganin kai wannan lamari zai yi kuwa? Ya za a yi a ce mutanen nan suna under takunkumi, ji irin tanaji, mugun tanajin da suka yi. Ina ga kuma an cire musu wannan takunkumi. Gaskiya idan aka cire musu wannan takunkumi ba ƙaramar barazana za su zama ma duniya ba. Wannan gaba ce muka yi ta musu da al'umma, musamman 'yan comment, nake ce musu ni in ni a nawa ra'ayin, a cikin ƙofofi da aka ba wa ƙasar Iran na yadda yaƙi ya ƙare, akwai bata frozen asset ɗinta kusan dala biliyan 100, akwai cire mata takunkumi na tattalin arziki ta ci gaba da kasuwanci da mutane, duka akwai su a ciki. Na ce ni in ni ne ƙasar Iran zan yarda da wannan yarjejeniyar. Ƙasar Iran ta ci gaba da haɓaka tattalin arzikinta, al'ummarta ta dawo ta zama free, ita ma ta dawo ƙasa mai masifar kuɗi kamar sauran ƙasashen Laraba irin su Qatar, irin su Saudi Arabia. Sannan kuma wannan dangerous weapon ɗin da take ƙirƙira fa za ta ci gaba da ƙirƙirar su a cikin ƙasarta. To me zai hana ni a ganina ta amince ɗin ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, ta ci gaba da haɓaka tattalin arzikinta, sannan kuma ta ci gaba da ƙera waɗannan makamai da za ta iya kare kanta. Ko iya haka ta samu ai ba ƙaramin ƙarfi za ta ƙara ba, al'ummar ƙasa za su kasance cikin walwala, sannan tattalin arzikinta zai ƙaru, sannan waɗannan makamai take ci gaba da ƙirƙira masu ban mamaki irin su Khorramshahr, irin su Sajjal, irin su Fatah, waɗanda gashi nan dai iya defense system na zamani ba sa iya intercepting ɗinsu. Ai ko haka ta tsaya ta yi bala'in ƙoƙari, balanta za ta ci gaba da upgrading ɗinsu. Kawai dai babbar matsalar shine makamin nukiliya da ba za ta ƙirƙira ba, wanda shi ma dai na san lokaci abin yake buƙata. Akwai lokacin da lamari zai rikide ya lalace har ta kai ga ta samu ta mallaka ba tare da an iya dakatar da ita ba. Musamman a ce ta yi ƙofar rago an sake ta, ta yi numfashi, ƙasa ta haɓaka tattalin arziki, ta tara maƙudai da biliyoyin kuɗaɗe tunda tana da man fetur, al'ummar ƙasar sun kasance cikin jin daɗi da walwala da nishaɗi. To wallahi lokacin da za ta yi wani yunƙuri ta yi abin da take so, ina jin ba mai iya taka mata burki. Amma a ci gaba da tafiya, ba a ba ta dama ba, ba a ba ta buɗe mata tattalin arziki ba, kuma dai ƙasashen duniya wasu ba za su goyi bayan ta mallaka ba, ni ina ganin abin ba zai mata daidai ba. Wanda ni fahimta ta kenan, amma wasu suna ganin a ci gaba da wannan bala'i ana takun saƙa, ko da dai me zai faru a ƙarshe sai ta mallaka, wanda kuma yana da kamar wuya ɗin ta mallaka. Wanda a yanzu fa maganar da nake muku, idan ma an bar Iran da tataccen uranium ɗinta yana 60% ne, wanda bai kai 90% ba, kuma za a ci gaba da sanya ƙungiyar IAEA ta ci gaba da sanya ido akan idan Iran ta ci gaba ko ba ta ci gaba ba. Idan fa Iran ta ci gaba still za ku iya ganin an dawo da yaƙi, ko kuma ƙasashen duniya sun yi wuce sun ce ba su yadda ba ta mallaki makamin nukiliya. Amma idan ta yadda ɗin aka bar mata uranium ɗinta, za ta iya ci gaba da ƙere-ƙerenta, ta haɓaka tattalin arzikinta, ta yi ƙarfi da numfashin da ina muku rantsuwa da Allah ko ba makamin nukiliya waɗannan ƙasashe ba lallai bane su yaƙe ta. To shi babban tsoron ma shugaban ƙasar Amurka kenan, to ni ma irin tunanina kenan. Wato shi tsoron shi suna under takunkumi sun zama bala'i, ina kuma ga a saki takunkuminsu. Yana jin tsoro da shakkun me za su iya yi idan aka ce mutanen nan an saki takunkumi, an ƙyale suna cin karensu babu babbaka da tattalin arziki. Saboda haka shi ma yanzu ya janye maganar cire takunkumi, ya yadda za a yi sulhu ta wasu gefe, amma banda batun cire takunkumi na tattalin arziki. Kenan kun ga maganar da muka yi kenan, lallai mafita ce ga ƙasar Iran, wanda a yanzu dai wannan ma wasu barazanoni ne. Aƙalla ƙasar Iran ita ta buƙaci a zama mata garanto ne kan Amurka ta ci gaba da kawo mata hari. Amma yanzu na jero muku manya-manyan abubuwa guda uku ashe da ƙasar Amurka take jin tsoron ƙasar Iran a cikin wannan yarjejeniya, wanda ashe ita Iran ba ma ita bace take jin tsoron sa asali. Su ne suke jin tsoron ƙasar Iran. Gashi nan na jero muku abubuwa guda uku wanda shugaban ƙasar Amurka yake jin tsoro bayan ya fito daga situation room, ya ma rasa menene zai yadda da shi, menene ba zai yadda da shi ba. Saboda gani yake ko me yadda da shi an cuce shi. Kuma wannan shine tattaunawa ta mai tarko aka ɗana ma ƙasar Iran. Da ana fafatawa akan cewa Iran ta yadda ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, ta kafe. Yanzu a ce ta mai Amurka dabara
ta ce to ta yadda amma an cire mata takunkumin tattalin arziki. To shi kenan fa ta cuta ƙasar Iran. Deal ya yi mata kyau wanda wannan shi ne gogewa da nuna shekaru da aka so a yi bitin ɗin ƙwaƙwalwar shugaban ƙasar Amurka a ƙarshe ya gano ba ƙaramin ƙoƙari ƙasar Amurka ta yi ba da ta gano hikimar ƙasar Iran a wannan deal ɗin da ƙasar Iran ta so ta shirya mata. Wannan ya nuna ƙasar Iran tsohuwar ƙasa ce mai jajirtattun shugabanni masu matuƙar ƙwaƙwalwa fiye da yadda ba kwa tsammani. Wanda ni kaina na fahimci a ƙarshe harin ƙasar Iran kenan. A ƙarshe za ta amince ta yi abandoning ɗin nuclear program, za ta bar shi a 60% kuma za ta ɗan rage shi amma za ta ci gaba da haɓaka shi a cikin ƙasarta, amma a ƙarshe za a cire mata takunkumi, za ta zo ta yi boosting arzikinta ya haɓaka wasu abubuwa su ci gaba da kankama. Ni fa iya hasashe na kenan kuma ina da tabbacin abin da zai faru kenan a ƙarshen wannan deal ɗin. Sai dai babban baƙin cikin da shugaban ƙasar Amurka ya gano me Iran take nufi kuma shi ma ya ɗan ja baya ya nuna bai amince da wannan takunkumi ba. Me zai faru? Ku biyo ni a bidiyo na gaba wanda zan kawo muku in Allah ya kai mu da safiya. Zan ƙara bincika muku game da labarin resigning ɗin Masoud Pezeshkian da kuma asalin gundarin abin da ya faru. Wassalamu alaikum warahmatullahi.